Sunana nana bija chief ina da shekara goma ni a lakwarta class CMA garin gidan Idar Center D ni a lakwarta ina son in zama madam don saboda gobe in koya musu. Lakwar ana koya mana tsafta da kuma mutum in ya ga mutum in ya ga wani shina wani aiki can shi bar dariya ta yi shi zan tahowa shina ya kyale shi kuma shi bar shan mutane shi zan yin ma manya shi zan girmama manya ne ko gida ko cikin gari in na ga mutane wani sun ka tsohe ni ban yi musu wani abu tun daban ina girmama su ina musu tarbiyya duk wani lakwar an ka koya min shi. Wannan littattafai ya kama sauƙi da dama bai da wuyar karantawa muna ganewa ana kwatanta mana muna riƙewa da dar uwaye mu suna kwatanta mana suna mana da abdos ko da tabulo suna mana muna gani muna gane an mun zakla kulwaye muna wayayi matematik ita ma ana muna gidar tabulo muna yi yanzu har ma division aka yi muna ana kamar haka turwasan division for kids sai ai jefran di shifar dan taran tsiliya kwan ben di fuwa kens tsiliya di fuwa kens m di fuwa kens igal atran ja mwa sustraksyon 0 mwa 0 igal 0 3 mwa 3 igal 0 it igal a di istaras 0 mwa na jen da di kwawe da aka ba mu albarkacin wannan littattafan ana ba mu muna ta ya gida muna diba muna ta ya na musu koya muna kuma in mun zo lakwal mai sai shi na yan muna muna gani da an yi muna ɗago da mun yi ɗaya. Safini ne bai da zarkwas. Akwai wata rana sadda an kai composition ban ji daɗi ba ban yi ma wayan wanda na so in yi ba amma yanzu alhamdulillahi Allah ya bani sa'a na zaka dizem kuma mawani ina su firgul sosan kens na ji daɗi. Farkon an da an ka tausi da an kai mana jarabawa akwai wa'anda a da matsala akwai wa'anda ba su da matsala da group A da group B an karɓi class EB su group B sai da an ka kwatanta musu an ka koya musu yan tsoron sun ka taho tare da group B alhamdulillah komi ya zo daidai mutane wasu suna aza abin bayana aka maida su su ko ba san ana ƙara kwatanta musu na ba don wasu NCP sun yi NCMA ilimi shi na ƙara kwatanta musu amma yanzu duk sun gane kuma kowa ya iya wa'anda kama muna ƙungiyoyin masu zaman kansu suna kama muna saboda ko ana kama muna liberoka muna ƙaruwa muna amsa mishanin muna wa muna karanta muna ganewa mun guji ƙwarai da suka koya muna wannan abu karatunmu kuma suna ci gaba. Cikin lakwalinmu akwai wata madan da aka ce ma harira tana aikin tana zuwa daidai shina burga ni ina son in yi iri na yi nima in zan mada ina koya ma yara.
la JICA est l'agence de mise en œuvre de l'aide du gouvernement japonais. Elle a commencé à fournir une assistance au Niger en 1965. Depuis lors, à travers la coopération technique et financière, la JICA a contribué au développement du Niger dans le domaine du transport, de la santé, agriculture, de l'eau et de l'éducation. Dans le passé, nous avons construit des salles de classe au primaire dans les régions de Dosso et Tawa de 2004 à 2006, à Maradi et Zander de 2007 à 2008 et au secondaire à Niamey de 2014 à 2017. Je pense que le mot-clé du développement de l'éducation est la participation communautaire. La JICA Niger estime que la force de la communauté et celle de ressources humaines peuvent constituer au fondement d'un développement durable. Je voudrais encourager la motivation des COGES et celle des enseignants pour la réalisation d'une éducation de qualité pour le futur des enfants.